ina zaka je malamin shi ta guru haka tunda guru wallahi garin zambari kai baka san yan tsare rayuwa ta yau a dikiyar ba kai to me zafi haka kana ji yanzu litan mai 500 ga an aje karafuna ba su hawa kai haba da Allah wallahi yanzu charge ma ya dawo naira 100 kai haka kuma yayi course ji yana dawo daga Kano fa na baro ci ana yin charge naira 30 na zo na a ce mun naira 100 to ai da kai hakuri kai ka dawo idan na mun ki Allah ya sauka man da kuma gaskiya ba zan yi zama ba kai ka dawo ala ta hakuri ma gaskiya ba zan yi zama ba kai kai da kake gai mun majalisa ta na san ga mu sani mun ga mu ga masa oh my god ne fara nan kun da man afriki sai ba sallama hala ba ku san me yake faruwa bane to me yake faruwa da kun san abin da yake faruwa da ba za ku zo ku bude za ta ku shiga online ba ah kamar yake nan to charge ya koma naira 100 ni aje ta ma zan yi ah ni sira ta ma zan yi wallahi ya da ta gani ka ganta nan ni dama ba na biyan kudin charge chai